بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi Alƙur'ani. Muna cikin darasi na huɗu. In ba a manta ba, a sati da ya gaba, a karatunmu da ya gabata mun yi darasi na uku, mun yi huruful muqatta'a. Insha Allah yau kuma za mu tashi daga darasi na gaba. Kada a manta, muka ce wannan karatu zai ringa zuwa a shafuffuka guda uku. Shafi guda biyu a Facebook, ɗaya kuma a YouTube. Na farko shafi na Bashir Isa, wanda za mu samu a Facebook, sai kuma shafi na makarantar Aisha Gambo Tahfizul Qur'an wal Islamiyya. Za a ringa sharing daga page na Bashir Isa, sai kuma shafi na YouTube wanda Mai Gishiri TV, a can za a samu inan darussa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A darasi da ya gabata muka ba da aiki, muka ce kowa ya je karanta suratun naba'i kamar sau 5, sai a karanta shi kuma da tsarin harufa, a karanta kowane harafi domin a iya gano harufofin in suka shiga cikin karatu. Tunda mun yi harufofin a baya, mun yi huruful muqatta'a duka, to yanzu sai a gano. To duk wanda suka yi kamar yadda muka faɗa sai su turo, za a duba musu. Bari mu ɗan yi kaɗan domin mu ga misali kafin mu shiga darasi na gaba. Misali, wannan suratun naba'i ne. Gashi nan suratun naba'i. Mun duba ga bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun. To idan muka ɗauko daga farko, amma yatasaalun bayan bismillah, kaga na farko ma da ain, mim, ya, ta, sin, alif, hamza, lam, waw, nun. Su ne a farko. Sai muka tafi na biyu, aya na biyu, ain, sai nun, sai alif, sai lam, sai nun, ba, sai hamza. Yana jikin alifun ne shi, to hamzan za a kira kawai. Hamza, sai kuma alif, lam, ain, ra, ya, mim, sai kuma alif, lam, zal, sai ya, sai kuma ha, mim, fa, ya, ha, sai mim, kha, ta, lam, fa, waw, nun. To wannan misali haka ake so a karanta har zuwa ƙarshen sura. To wanda ya iya haka, to lallai ya fahimci huruf, kuma zai iya identifying na kowane harafi a cikin karatu. Ana so mutum ya yi wannan sura. Sun samu mutum yana da ƙoƙari, zai iya nacewa ya yi ƙoƙari ya tabbatar da ya yi da yawa. In ya so sai ya yi wasu surorin ma na daban, domin ya gwada ƙwarewan shi wurin iya tabbatar da harufofi da kuma identifying nasu. To wannan shine abin da za mu ɗan ba da misali a taƙaice. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To kai tsaye za mu shiga darasinmu insha Allah ta'ala. Muna cikin darasi na 4 a wannan karatu. Sa'annan a cikin littafin ma muna darasi na 4 a cikin littafin Nuraniya. Gashi ne ce ad-darsur rabi', darasi na 4. Hamza fatha a, hamza kasra i, hamza dhamma u, a i u, ha fatha ha, ha kasra hi, ha dhamma hu,
ha hi hu, ain fatha a, ain kasra i, ain dhamma u, a i u, ha fatha ha kasra hi, ha dhamma hu, ha hi hu, ghain fatha gha, ghain kasra ghi, ghain dhamma ghu, gha ghi ghu, kha fatha kha, kha kasra khi, kha dhamma khu, kha khi khu, qaf fatha qa, qaf kasra qi, qaf dhamma qu, qa qi qu, kaf fatha ka, kaf kasra ki, kaf dhamma ku, ka ki ku, jim fatha ja, jim kasra ji, jim dhamma ju, ja ji ju, shin fatha sha, shin kasra shi, shin dhamma shu, sha shi shu, ya fatha ya, ya kasra yi, ya dhamma yu, ya yi yu, ضاد فتحة ضاء، ضاد كسرة ضي، ضاد ضمة دو، ضادي دو، لام فتحة لم، لام فتحة لا، لام كسرة لي، لام ضمة لو، لا لي لو، نون فتحة نا، نون كسراني، نون ضمانو، نانينو، را فتحة را، را كسراري، را ضمارو، راريرو، طا فتحة طا، طا كسراطي، طا ضماطو، طاطيطو، دال فتحة دا، دال كسرادي، دال ضمادو، داديدو، تا فتحة تا، تا كسراتي، تا ضماتو، تاتيتو، صاد فتحة صا، صاد كسراسي، صاد ضماسو، صاصيسو، سين فتحة سا، سين كسراسي، سين ضماسو، ساسيسو، زا فتحة زا، زا كسرازي، زا ضمازو، زازيزو، ظا فتحة ظا، ظا كسرازي، ظا ضماذو، ذاذيذو، ظاظيظو، ذال فتحة ذا، ذال كسرازي، ذال ضماذو، ذاذيذو، ثا فتحة ثا، ثا كسراتي، ثا ضماثو، ثاثيثو، فا فتحة فا، فا كسرافي، فا ضمافو، فافيفو، واو فتحة وا، واو كسراوي، واو ضماو، واويو، با فتحة با، با كسرابي، با ضمابو، بابيبو، ميم فتحة ما، ميم كسرامي، ميم ضمامو، ماميمو. To wa'annan su ne yadda ake karanta wa'annan harfofi tun a karon farko idan kuka lura muka ce ad-darsul rabi' darasi na hudu al-huruful mutaharrika harfofi masu motsi. In an ce haraka motsi wanda za a kaɗa shi, harfofi da yake motsi ba ɗaurarre ba, kenan an ce ba ya motsa, in aka ce b a ɗaure yake, in an ce ab kaga ba'un din ɗaurewa akai, amma in ka ce ba, a, ha, qa, ta, to wa'annan su ne harakat, wasula kenan da Hausa. To harfofi masu wasali kamar yadda muka sani wasula guda uku ne, ga sunan akwai na farko shine fataha, akwai na biyu shine kasra, akwai na uku shine dhamma. Fataha shine zane amma zai zo a saman harafi, kasara shine wannan shi ma zane kamar fataha amma shi zai zama ƙasan harafi, kamar yadda wannan ainun din yana da fataha, wannan ainun din kuma yana da kasra. Sai dhamma kuma kama da wawun yake amma shi ya dan shiga kaɗan, shi kuma yana zuwa a saman harafi kamar yadda ha'un nan yake da dhamma. To waɗannan su ne wasula. To wa'annan wasula ne, to wa'annan wasula ne wanda gajerun sauti suke da shi, ba a jin su.
za ka ce ba, a, ha. Shine ka'idan yadda za a karanta su. Za a karanta su ne ba tare da tsawaita sauti ba. Yanzu misali hamzan nan zamu ce a, kisra mu ce i, damma mu ce u. Idan mutum ya ce a, to ya ɓata karatun, kuma ba zai taɓa ba da abun da ake bukata ba in an je haɗa baki. Idan mutum ya ce i, to ya ɓata karatun, ya ɓata ka'ida mai girma, ta yadda in ya je karanta karatu zai ta bashi wahala. Sai kaga mutum ya iya sanin harufofi da wasulunsu duka, amma in ya zo karantawa sai ringa karantawa ana ce mishi ba daidai ba. Shi kuma yana ji yana gani gashi na fataha ne, na ce a, an ce ba daidai ba. Malam ai ƙara sauti kai. Asali a, akwai inda ake ƙara sautin yayi tsayi, shi kuma za mu zo mu same shi a gaba. Shi ma ƙa'ida ne, ana ƙara masa wani ƙa'ida a gaban shi kafin ya cika wannan ƙa'idan. To amma a nan iya sauti ɗaya ne gajere, sai ka ce a, i, u, ha, hi, hu, a, i, u, ha, hi, hu, ga, ri, ru, ha, hi, hu, qa, qi, ku, ka, ki, ku, ja, ji, ju. In ka ce ja ka ɓata, in ka ce ji ka ɓata. Ja, kamar mutum na tsoron faɗa ma ka zai faɗe shi. Ja, ji, ju, qa, qi, ku, ka, ki, ku. To idan mutum ya bibiyi wannan har ƙarshe yadda muka karanta nan ya yi shi, to insha Allah zai fara, ko daga nan zai iya fara haɗa kalma ɗaya, ya haɗa ɗaya da ɗaya ba shi. Yanzu idan mutum ya kiyaye wannan ƙa'idan, son samu da mutum ya je ya kwafe kowane layi ɗaya ya takaddan shi ma, ya zauna ya cika fefan. In ya kwafe layi ɗaya sai ya cika fefan har ƙarshen takarda, sai ya ta karantawa, sai ya tabbatar ya iya, sai ya je na gaba har zuwa ƙarshe ya ringa bambance tsakanin ya ja sauti da bai ja ba. Duk wanda ya ja sauti to ba daidai karanta ba, in bai ja sauti ba to shine karanta daidai. In ka ce qa, ka, wa, ha, na, to wannan shine zai baka sauti daidai. To yanzu bari mu ɗauki wasu misalai cikin harufofin da muka koyan nan, sai mu gwada wani misali mu gani me zai bamu, domin mu tabbatar da ka'idan ɗin. Za mu ga fa'idan yin shi kaɗan-kaɗan ɗin, insha Allah ta'ala. Domin mu samu fa'idan yin shi kaɗan-kaɗan, bari mu gani ya zai kasance a nan. Idan muka kiyaye ka'idan, to lallai za mu fahimci yadda ya kamata mu ringa tafiyar da wannan. Yanzu muka ɗauki wannan a matsayin ƙa'ida. In muka ɗauki wannan, bari mu ƙara girman rubutun. Yau idan muka dubi wannan, to kowane yanzu muka ɗauki wannan a matsayin, mu ɗauki kalma kamar ta. Yanzu wannan ta, idan muka ɗaura mata fataha ya zama mai ta. In muka ɗauki kalman ra, idan muka ɗaura masa shi ma fataha ya zama mai ra. To in za mu koma ka'idancin sai mu ce tara. Ta da ra ya zama tara. Tara, kaga za ka faɗe shi haka, amma in ka ce tara ka koma wani abu daban, ba karatun ka yi ba. Tara. In muka tafi gaba muka ɗauko kafin muka ɗaura masa wasali, sai mu ce mai ta ra ka, sai ya zama taraka. Amma idan mutum ya ce ta raka, in ya ce ta raka, to ya zai zama taraka? Bai zai taɓa zama ba, sai dai ya zama ta raka ɗin kullum. Amma in ya ce ta ra ka, sai ya zama taraka. In za a haɗa shi a haɗe sai a mai da shi haka. In zai zo a haɗe, kaga sai ya zama taraka. Idan muka ɗauki sin fatha, za mu ce mai sa. Jim fatha, za mu ce mishi mai jim fatha ja. In muka ɗauki dal fatha, za mu ce da. Ga sa, ja, da. In ka ce sa ka ɓata, sa, ja, da ya zama sajada. Sajada. To
to wannan zai baka dama ka karanta shi daidai. Kenan ka gan shi a rubutu haka sajada sai ka karanta shi sajada. Amma in mutum yana ja zai ɓata. In muka ɗauki misali na gaba, mu ɗauki ha fata ba zai ba mu ha ba, mu ɗauki sin mu sa mishi damma ya zama mai su, ya zama hasu, ha su. Nun mu sa masa fataha ya zama na, kaga zai baka hasuna, ta yadda in an haɗa shi zai zama haka hasuna. In muka ɗauki ta mu ɗaura masa damma zai ba mu tu, mu ɗauki ra mu ɗaura masa kasra, mu ɗaura ma ra kasra ya zama mai ri. In muka ɗauki kaf mu ɗaura masa fataha ya ba mu mai turika. To sai ya zama mai turika. To haka mutum ya kamata ya bibiya ɗaya bayan ɗaya yana yi har ya kai ga zuwa mai ƙarshe. To wannan shine, saboda haka muna ba da shawara mutum ya samu ya haɗa kalmomi. In ya so ma za ka iya canka ka ce bari ka ɗauki na farko da na uku da na takwas sai ka haɗa, sai ka ce bari ka samu su fataha kisra damma ka ji ya zai karantu. Wani kuma ka ɗauki na uku da na tara da goma da kaza ka haɗa ka ce bari sa fataha damma kasra, ko bari fara da kisra fataha damma. Ka ringa caccakuɗawa har ya zo ya baka abun da ya kamata. To za mu tsaya a nan saboda kar darasin ya tsayi. In ya so za mu yi gajeren darasi a gaba domin mu ƙara ba da misalai masu yawa akan wannan. Idan kuma wannan inin ya wadatar shi kenan, yan uwa sai a yi ƙoƙari a yi misalan sai a turo su ma sai mu dudduba abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora ya karɓa mana. Amin. Assalamu alaikum.